Dai na yi babban baki a gidana, Nura T-boy da amaryansa. Amaryan T-boy, maman Sadiq. Ga baban Sadiq. Nura T-boy. Ga kuma fans ina all the way from Bauchi ya kawo mini award. Kawo mu gani? Mai suna Yusuf. Wow. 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 Me suna wannan kan menene? Kankana. Wow, look at the picture. Wannan sidin kuma shine wakan da kai mun? Allah ya maka albarka. Oh my God. Thank you so much. Ladungo. Kin kusa barin gidan nan in kina maganganun da ba hurumin sa ba a gidan nan. Kin kusa barin gidan nan. Wai me sa ba ku na kan akan yarme. Ita ba sai da ta ka tare ta ai na danne ki. Ko gobe ba take son ci ta kaya da kai cikin dare ka kawo. Kai gurba kuma. Wanda su suke zuga ki ne. Haka take takura mun wai Sadiq yana da siyo goruba a siyo agwalin. Gaskiya kam ya kamata. Dunguna sani da ke akwai amana. Yi wallahi. Dan Allah ki mata faɗa kin ga sauta min yaron nan sauran na kauna sani sa nake lallaba ta. Kiga inda na mata uwar mata ai na kuwa to yanzu Ladungo